Assalamu alaikum ƴan wana masu albarka, kamar yadda kuka gani a title insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku yi kalli status na WhatsApp ɗin mutum ko message ba tare da sanin mutum ya gane cewa kun duba mashi sako ba. So da yawa akwai update da mutum yana son idan kai rubutu ko ka tura video ko ka tura hoto kana son ka duba amma kuma baka so wannan ya sani. Kila misali a ce budurwa ka ce ta state ɗin wani abu, kana so ka yi duba wannan state ɗin da ta yi, ko na labari ne ko na video ne ko na hoto, amma baka son ta san cewa ka duba. Ko ko abin ka ne kana jin kunya sa ko surukin ka ne ko wani abu, idan yin status na wani abun dariya ko na message kana so ka duba amma ba tare da sanin, baka son mutum ya san cewa ka duba mai sako ko a message ko na status. To insha Allah a cikin wannan bidiyo na kallon wannan bidiyon daga farko zuwa ƙarshe za mu nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku duba status na kowa, na mace ko na namiji ba tare da sanin mutum ba, kuma ku duba na ainihin saurayinki ko na budurwarka ko na surukinka ko na kowane ne kake son ka duba ba tare da sanin mutum ba. Kuma abin bai da wahala, ku bi mu da cikin wannan bidiyo daga farko har zuwa ƙarshe. Kada ka manta, idan wannan shine karanka na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi wal mun gode, kuma kai liking na biyan bidiyo, sannan kai share domin yawa su amfana. Da fari za ka fara biɗo manhajar ka ta WhatsApp kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, abu mafi muhimmanci da za ka yi shine ga wasu layuka nan guda uku daga gefen hannunka na dama inda aro ɗin nan yake, sai ka kilikin a kansu ka taba su. Okay, bayan ka taba su zai baka fuskoki ga sunan guda kamar haka, guda nawa: new group, new broadcast, link devices, start message, settings, guda 5. To sai ka shigo daidai nan wurin inda aka rubuta setting kamar haka. Okay, bayan ka taba shi ga wata alama nan daga ƙasa inda aka rubuta privacy, ga an rubuta privacy, sai ka kilikin akan wannan gurin kamar haka. Okay, bayan kai kilikin akan inda aka rubuta privacy, ga wata alama na an yi alamomi da yawa. To ga wannan alama inda aka rubuta daga nan gefen read receipt, sai ka zo daga nan gefen ga wata alama tana a kunne, sai ka kilikin sai ka kashe ta a haka. Okay, da ka kashe da shi kenan mutum ba zai sake gane cewa kana online ba, mutum ba zai sake gane cewa ka duba masa sako ba, ko na message ko na status. Mutum ba zai sani cewa ka duba wannan sako ba. Idan haka wannan procedure, to insha Allah mutum ko sako ya kai miliyan 1 babu wanda ya sai gane cewa ka duba shi ko message ko status. To mun gode, kada ku manta da alamar subscribing da danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku zaɓi wal mun gode.